Assalamu alaikum. Amin wa alaika salam bawan Allah. Sannunka da zuwa. Ya wato, kai ma sannu. Da Allah bawan Allah, tambaya nake. Tambaya kuma? To menene tambayar ka? Hamdan Allah, nan ce tashar mota. Tashar mota kuma? Eh, kwarai nan ne tashar mota. Ina za ka? Bawan Allah, Lagos nake son na tafi. Lagos kuma? Me za ka yi a Lagos kai ko? Bariki mana. Bariki? To kai bariki a burgewa ne? Zaka ci zaka yi tafi Lagos bariki? Kawai ma ba wani jin kunya. Bariki zaka ji. Ha ba bawan Allah. Kai ko me yi zafi? Kai malam, ba wai zafi yayi ba, dimi yayi. Ni wani yaran wayo ake a garin nan ne. Ha bai kadan kai abu. Sai a ce kai ina ka sani, ina ka je. Ka bai kai ka duniya ba. Ba ka je yawon duniya ba. Ba abin da ka sani. Hance tafiya. Menene shiga duniya?